hadisi ya inganta yana cikin sahihu targhib hadisin Abu Dharr al-Ghifari hadisi na 472 annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man qala fi duburi salatil fajr bayan an gama sallar asubahi an yi sallama sai mutum ya faɗi wannan zikiri wa huwa kani rijlaihi kafafunsa suna na bai miƙe su ba kafin ka miƙe kafafunka qabla an yatakallam manzon Allah ya ce kafin ka yi magana da wani wanda yake kusa da kai kafin ka miƙe kafafunka da zarar an yi sallama daga sallar asubahi ka duba tarihu Baghdad littafin al-Khatib al-Baghdadi a mujallar na 14 shafi na 34 ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ka faɗa 10 marratin sau 10 kawai wanda yayi haka كتب الله له 10 حسنات الله زي ربوتا مسا لادا 10 ومها عنه 10 سيئات زي شافي مسا ليفي 10 ورفع له 10 درجات زي دوكا مسا درجة غدا 10 درجة ستدنيا da ta lahira manzon Allah yace wa kana yawmuhu dalika kulluhu fi hirdin min kulli makruhin sannan Allah ya dauki alkawari wannan ranan daga lokacin da aka gama sallar asubahi din nan har zuwa faduwar rana Allah zai masa tsaro daga dukkan wani mummunan abu ba zai same shi ba wa hurita min ash-shaytan kuma Allah zai masa garkuwa daga shaytan zai sa masa garkuwa daga shaytan walam yanbaghi li dhanbi don haka shaytan ba zai iya ribatarsa har ya aikata wani zunubi ba an girkahu fi zalika al-yawm illa shirku billah abinda kawai ake ji masa tsoro shine shirka banda shirka babu wani zunubi da ake ji masa tsoro a wannan rana in ji annabi Muhammad iyakan abin da za ka faɗa ka tafi neman guraye da layu da yadda za a kafa gida saboda ka samu tsaro ga zikiri mai sauƙin faɗa in ji annabi Muhammad in ka faɗa shi kenan Allah ya lamunci amanarka a wannan rana كتي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير كفتا سوكوما أو رواية أقوي بيده الخير إما كسك بيده الخير هو بكسك با دكري هو نيا إنجنتا أشكي حديث